ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kallon sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Annabi ne a cikin yabanka na nufin faɗi lamarinka, in yi kirari a gare ka sai na yi bitar haƙurinka, in faɗi haƙoƙin gana ka da hijira da kayo da kanka, in faɗi adalcin gana ka mu'ujizoji tambarinka, jarumatarka da kwarjininka in faɗi isra'in gana ka, da mi'iraji da kaje ka faɗi yarda aka yi kaje ka, fadar Allah wanda ya yi ka haji dalili na kiranka, haji matakan da ka taka haji abokin tafiyarka, yarda ka je kuma har ka sauka a fadar Allah wanda ya yi ka, kun kai gadi ka shiga ka nema kamar habin da sauka linzamin rayuwa ta Muhammadu Bibitahul Futuhati linzamin rayuwa ta Muhammadu Bibitahul Futuhati linzamin rayuwa ta. Kadda na je ni na fara soya ban saka albasa ciki ba, Linzamin rayuwa ta farkon fari cikin ruwa ya